Bismillahirrahmanirrahim. Matar kabila kashi na 13. Wai wace ce zai aura? Yau ina zan ga shegiya Sirayya da fargaba. Ta kare shi maganin da murmushin mugunta a fuskarta, don ba ta shiri da Sirayya. Dalilin bashin wani les da ta karɓa a gurinta mai tsada. Ta kasa biyan kuɗin. Anwar kuma ya ce tun da bata faɗa masa ba kafin ta karɓa babu ruwan shi. Da ƙarfi Nazifa ta biya kuɗin don sai da Sirayya ta yi mata ta uwa ta uba. A nan suka kulla gaba wanda ta kai ga ko gaisawa ba sa yi in sun haɗu. Wata ce a kudu ya ganta. Dafe kirji Nazifa ta yi ta zaro idanu kamar kura a tarko ta ce, Yau na shiga uku, matar kabila? Tab, matar kabila ya jazibo mata? Kutumar uba, amma ya cuce ta wallahi. Ina Sirayya ina kishi da matar kabila, ita da ko kula da mijin nata baya gabanta sai kasuwanci. Tabɗi, lallai wannan zama ba za a jima ba, za ki ji ya sake ta, don dama ta ishi bawan Allah nan. Ki faɗi alkhairi ko ki yi shiru Nazifa. Abin da Adama take ce mata kenan, wanda ya ɓata Nazifa rai ta ja tsokari tashi ta fice a ɗakin. Dalilin haɗuwar Sa'adatu da Anwar kuma, ita kawar Karimatu ce matar Musa. Tare suka tashi tun suna yara, wanda shakuwansu har ta kai da ɗayansu ba ya iya kwana biyu ba tare da ya ga ɗan uwan shi ba. Sa'adatu ita ce ‘ya ta uku a jerin ‘ya'ya biyar da mahaifinsu ya mallaka. Tijjani shi ne babban yayansu, wanda zamansa da iyalin shi a nan arewa ne cikin garin Kano. Sai Abdulrazak wanda yake karatun masters ɗin shi a waje. Sai Sa'adatu, Khadijatul Kubra da Shahid autansu. Iyayensu sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun ba su tarbiyya tsaftatacciya. Kuma masha Allah sun tashi a nitse ga ilimin arabi da boko. Sa'adatu ta yi karatun addini mai zurfi wanda ta kai da tana koya wa ƙannanta littattafan da ba sa yi a makarantarsu. Karatun boko kuwa ta kai matakin digiri a LASU, inda ta karanta biological science. A matsayinta na best friend ɗin amarya, ita take shige da fice na harkar bikin, wanda hakan ya sa har Anwar ya san da zamanta a matsayin shi ma na babban abokin ango. Tun bayan bikin sukan ɗan yi waya wanda yawanci Sa'adatun ne take kiran shi, nan tun haɗuwarsu take jinjina kalmarsa da kamalarsa. Wannan kenan. Bayan bikin Musa da Karimatu da wata biyu, wani tashin hankali ya faru, wanda har Sirayya ta yi yaji Musa ya bi ta da takardar saki ɗaya. Ban ji daɗin abin da ka yi ba wallahi. Haba Musa, a ce da hankalinka har yaushe za ka biye mata ka sake ta. Wannan faɗin Anwar kenan lokacin da ya haɗu da Musa a ranar da abin ya faru. Ko kai ne abin da za ka yi kenan, muddin aka maka abin da Sirayya take mini. Ko ma menene, bai kamata ka yanke hukunci da tsauri haka ba. Kamata ya yi ka ba ta hutu, ita da kanta daga baya za ta gane ba ta yi daidai ba. Kuma dai menene aikin gama ya riga ya gama. Kuma na san hakan da na yi shi kaɗai ne zai sa Sirayya ta yi hankali. Muddin akwai tsirin shakwakwalwarta. Menene Sirayya bata mini ba? Wani irin kawar da kai ne ban yi ba a kanta? Haba, a yanda kake da zuciya ba za ka iya tolerating mace mai halinta ba. Shiru suka yi Anwar yana nazarin maganar abokin nashi don ya san tabbas Musa yana son Sirayya. Duk nau'in rashin mutunci da kalar wulakancin da take mishi tun farkon aurensu, har yau da suka kai shekara 7 tare ba za su lissafu ba. Sirayya ce sanadin ƙarin auren Musa. Cikin gaggawa. Dalilin maganin rashin haihuwa da take sha, wanda don tsabar tashin hankali da rashin hankali har ɗaure bakin mahaifa ta yi ba tare da sanin shi ba. Akwai wata rana da Yasi tana magana da ƙawarta tana faɗa mata irin kalolin magungunan da ta sha. Musa ya ji takaici ba kaɗan ba wanda har ta kai da jininsa sai da ya hau. Amma cikin ikon Allah maganar sai ta mutu a tsakaninsu bayan ya kashe ta da zazzafan warning. Ashe duk abin da ya faɗa mata ta ɗayan kunnenta yake fita. Ba ta daina sha ba. A karo na biyu da ya kama ta dumu-dumu tana koren maganin ya tsinke ta da marika har 3 kyawawa, wanda sai da ta rasa hankalinta na sakwanni. Aiko a ranar an yi uwa ka ubanka har ta kai da ya ƙara mata wasu marikan kafin ta ankara ta gudu gidansu. Don ba ta taɓa tsammanin Musa yana da zuciya haka ba, sai da ya yi wata 2 aka samu ya dawo da ita, bayan ya yi rantsuwar muddin ta ci gaba da halinta, zai tsinke duka igiyar auren nasu a kanta. Wannan bakin cikin da ta ƙunsa mishi ya sa ya hau neman aure ido rufe.
Zuwan shi Ibadan wani workshop ya haɗu da Karimatu suka kulla soyayya har ta kai su ga aure. Anwar ne ya nisa bayan ya gama wannan tunanin ya ce, wannan karan kuma me ta yi? Tun aurena da Kari, nickname ɗin da yake kiranta kenan. Ta bi ta ɗaga hankalinta, koyaushe tana cikin nemanta da faɗa. Ka san da yadda Kari take, ba ta da hayaniya. Haka za ta share ta gama masifarta ta tafi. Sayo da safe, after na fita ofis, Karimatu ta fito da kayan sawana tana wankewa a tsakar gida. Sirege ta fito ta fara zaginta. Ƙarshe ta ɗauki bokitin ta yi zubar da shi a ƙasa. Tana zaginta, wai kini bibin Karimatu ya ishe ta. A haka na shigo ɗaukan wani abu da na manta na same su. Tambayar Sirayya na yi, me yake faruwa? Ta ce in tambayi matata. Da na tambayi Karimatu ta kwashe komai ta faɗa mini a gaban Sirayyan. Na tambayi Sirayyan shin haka ne? Ta ce mini eh. Ko akwai abin da zan yi ne? Na ja hannun Kari za mu bar mata gurin. Sirayya ta fusgo ta wurga ta akan kayan wankin da ke malala a ƙasa. So a lokacin gaskiya raina ya ɓaci da rashin mutuncin nata ya wuce gona da iri. Marinta da na yi ya sa ta kuma kwalata, wai sai dai in sake ta, tunda ba auren zobe muka yi ba. A lokacin na furta mata saki, don zagin iyayena ta yi har da cewa ba su damu da ni ba. Babu abin da ya fi ƙona mini rai, irin cewa da ta yi, wani watakila ba ɗan sunna ba ne, shi yasa cikin dangina babu wanda yake zumunci da ni. Musa ya kare shi maganan da ƙwalla na zuba a idon shi, ya yi saurin sharewa. Anwar yana mugun tausayin Musa don matsalar da Sirayya ke jawo mishi a rayuwarsa, ya yi gare shi. Ya yi yawa. Yanzu ga shi ya yi auren jin daɗi. Tana ƙoƙarin datse masa farin ciki da hayaniyarta. Da sannu za ta yi hankali, ka bar ta gwada zaman gidan nasu, ko da na wata 5 ne, za ta gane kuranta. Shawarar da Anwar ya ba shi kenan, wanda ba musu ya ɗauka, don shi ma haka ya ƙudurta a ran shi. Bai ƙara kwana 2 ba, ya kwashi Karimatu suka tafi yawon hutu Abuja. Idan irin haka ta faru, sai ka ji jama'a na tsegumi, ai daga zuwan amarya, ya saki uwar gidansa. To shin me uwar gidan ta yi, har aka sake ta? Ke da baki tattalin mijinki? Kin ɗauke sa tamkar ɗan cikinki? Duk maganar da ta zo harshenki, za ki kwasa ki gaya mishi? Ba ki san kimarsa ba, balle wani tsaftansa? To please ‘yar uwa, kina gwada masa wannan hali, sai Allah ya kawo mishi wata, mai mishi hidima, kina tunanin matsayinku zai yi ɗaya ne? Ba zai yiwu ba. Ai zuciya ma tana son mai kyautata mata, kuma wallahi duk san da yake miki, muddin kina tura mishi bakin ciki, a hankali soyayya za ta gushe. Ki zama tamkar bolarsa, duk masifa da ɓacin rai a kanki zai sauke. Allah ya shirye matan da ba su mai da mazajensu komai ba, ya yi wa waɗanda suke wa mazajensu biyayya albarka, ya kuma sa waɗanda ba su yi auren ba su gane su fahimci hakan tun kafin su shiga gidan mijin. Wannan kenan. Bikin suna ake yi, matar Nuhu ƙanin Anwar ce ta haihu, an yi wa Anwar takwara. Suna zifa iyayen kuɗi sai shiga da fita ake yi cikin kaya masu tsada tamkar ita ce mai jegon. Kowa zuba mata ido kawai ya yi don a yanzu sun gama kaucewa da lamarinta. Hatta maman Anwar tana dana sanin da auren Nazifa, wanda Anwar ya yi. Tabbas ta musu shigo-shigo babu zurfi, ta siya su da jaban halayenta. Ƙwarai, alhalin ba ta da su, ba ta da na ƙwarai. Dangin Anwar ba irin mutanen nan ne masu zafi ba, wanda suke takura matan yayyu ko ƙanne. Dalili kuwa, ba su tashi sun gani ana yi a gidansu ba, ko a danginsu. Don haka ya kasance tsakaninsu da ita ido ne kawai. A ranar bayan sun dawo gida da yamma ta fita siyan kati a nan gaba da gidansu. A shagon ta haɗu da Hamdi da Roki suna siyan kayan amfanin gida. Daga ganinsu Nazifa ta san akwai maiko don sutura jikinsu kaɗai ta nuna. Ƙarshe da ita ta musu magana har ta taya su ɗaukan kayan zuwa gidansu da yake babu nisa. Su kaɗai ne a gidan a yadda suka faɗa mata kuma cewa suka yi. Wai sun zo neman aiki ne Bauchi. Abinka da mara tunani tuni ta yarda da zancen kuregen da suka mata. Daga ranar ta samu gidan zuwa don dama yawancin makwabtanta duk ba ta shiri da su. Asalin su Hamdi 'yan Kaduna ne kuma lesbian sun jima suna yin shi suna sheke a yarsu. Tare a cewar su ma za su auri juna.
Ranar da asirinsu ya tonu, aka kama su turmi da taɓarya. A ranar sun jikkatu don an dake su sosai kuma an jefe su. Da gari suka kwace a gurin iyayensu suka bar unguwan. Tsoron kar a neme su a garin yasa suka nemi kuɗi suka bar garin suka yo Bauchi. Wannan shine gida na biyu da suka kama a Bauchi. Suna ci gaba da iskancinsu. Da yake Hamdi na da kyau, ita ce take fita iskanci. Ana biyanta duk wanda ya samu jinsin mace ko namiji. Ita kuma Roki ta zauna a gida, hakan yana ƙona mata rai sosai, amma ba yanda ta iya. Domin ta nan suke samun kuɗin da za su yi sutura da kuma abincinsu. Kaɗan kenan. Wata rana ta je gidan su Hamdi ta samu suna shiryawa za su je bikin wata ƙawarsu, ana suna. Roƙansu ta yi akan za ta bi su, Roki ta yarda, amma kuma Hamdi ta ce ba za ta je ba. Don tsabar rashin zuciya haka Nazifa ta yi ta roƙon Hamdi, sannan ta yarda. To ke da baki tambayi mijinki ba, kika sani ko zai hana ki? Roki ta faɗa Nazifa. Ai ko ban tambaye shi ba zan iya zuwa. In ya dawo sai in faɗa mishi na fita. Haka ta koma gida ta tsakare ta kulle ƙofarta, ta fito tana tauna cingam. Adamu da ke tsakar gida tana dafa abinci, ta kalle ta kana ta ɗauke kai don hararan da Nazifa ta banko mata. Nazifa ta yi faɗa ne da Anwar, shi yasa ta ƙi sanar da shi za ta fita, kuma a yau girkinta ne, amma dalilin faɗa da ta yi da shi yasa ba za ta yi girkin ba. Yawanci Adama tana ganin haka, ita take shiga ta dafa musu abinci ko don 'ya'yanta. Haka kuma Nazifa tsaba rashin zuciya, rashin ruwan ido za ta je ta ɗebi abincin ta ci. A gidan suna Nazifa ta yi wata ƙawa wanda halinsu na shaye-shayen magani ya zo ɗaya. Ƙarshe dai da azahar Jummai ta kwashi Nazifa zuwa gurin wata kwastomarta a wata unguwa. Mata biyu suka ci karo da su suna fitowa daga gidan, kana suka kutsa kai ciki. A tsakar gida suka samu Hajja'uwa da tarkacen maganinta a cikin wani babban daro, tana duba wani abu. Jin sallamar su yasa ta ɗago kai tana kallon su, fuskarta da murmushi ganin Jummai tare da sabuwar kwastoma. Jummai, ke ce tafe? A maraba sannunku da zuwa. Ga kujera bismillah ba kuwa. Hajja'uwa ta ce da su tana nuna ku Nazifa kujera. A kujerar Nazifa ta zauna yayin da Jummai kuma ta baje akan wata jimammiyar tabarma. Gaisawa suka yi, kana Jummai ta gabatar da Nazifa a matsayin ƙawarta. Dama cewa ta yi, ita babu irin maganin da bata taɓa yi ba, shi ne na ce in dai ta zo nan dole ta ga wanda bata taɓa amfani da shi ba, kuma wanda bata sani ba. Ga Hajja'uwa Nazifa, sai ki matso ki zaɓi daidai kuɗinki, cewar Jummai tana taɓe baki. Musuwa kusa da Hajja'uwa Nazifan ta yi tana kalle-kallen gidan, kafin ta mayar da idanunta kan darin maganin. Wane da wanne kuke da shi? Ta tambayi Hajja'uwa. Akwai tafisu, ‘yar Indiya, makale mata, uwar gida ba kishiya, ƙafar ki ƙafata. Waɗannan garin maganin kenan da ake haɗo mana su daga Nijar. Sai tsimi kala-kala ga su kamar tif da taya, tas-tas. Haka dai Hajja'uwa ta yi ɗirgo mata magunguna kala-kala, tana nuna Nazifa. To, kin ga waɗannan muke da su, na san dole a ciki baki taɓa yin amfani da wani ba. Dariya Nazifa ta kece da shi wanda ya sa Hajja'uwa da Jummai sake baki suna kallonta da mamaki. Lafiyarki kuwa? Jummai ta tambaye ta tana rike haɓa. Sai da Nazifa ta yi dariya mai isarta wanda hakan ya yi matuƙar ƙonawa Hajja'uwa rai, amma ta danne. Ai duk cikin magungunan nan abu ɗaya ne ban taɓa sha ba, wannan tsimin na Senegal. Nazifa ta faɗa tana ɗaukan goran tsimin. Wani jan magani ne a ciki da wasu 'ya'yan abubuwa a ciki wanda Nazifa kanta ta kasa gane menene abin. Ai ba su kaɗai nake siyarwa ba. Akwai wasu wanda ake kawo mana daga jihar Sokoto. To gaskiya sun ƙare ne, cewar Hajja'uwa, don ta lura Nazifa ta yi mugun raina mata sana'a. Kamar wanne da wanne? Hajja'uwa ta shiga ƙirgo mata. Nazifa na kaɗa kai can ta ce, wace ce mai turo miki saƙon daga Sokoton? Kallon shekeke Hajja'uwa take mata, ganin rainin hankalin nata ya fara yawa. A haifi dai za ta haifi Nazifa tsaf. Daurewa ta yi don matuka ta kai wuya ta ce, wata mata ce sunanta Zainab,
Dariya Nazifi ta kare sakawa wanda wannan karan ma Jummai ta kulu. Don bata ga abin dariya a wannan ba. Ko dai Nazifa ma hukaciya ce. Nazifa kanki ɗaya kuwa? Ya za ki ta samu a gaba ki ta mana dariya kamar wacce ta gudu daga sakatiri. Ke Zainab ɗin ƙawata ce, zai ake kiranta. Ko ba haka ba, ta dubi Hajja. Alamar tambaya ta ce. Kamar so kuwa Hajja uwa ta gyaɗa kai, kana ta ce, haka ne. Da alama ba za ki siyi komai ba, bari in yi fitsari in fito mu koma, kafin ƙawayenki su dawo daga iskancinsu. Cewar Jummai, kana ta miƙe ta zirbuta ta shiga bayan gida. Akwai wani magani da zan faɗa miki, amma ke da kanki za ki nema. Hajja uwa ta ce da Nazifa ƙasa-ƙasa, yadda Jummai ba za ta ji wasu ba. Nazifa ta kare masar da kujerarta kusa da Hajja uwa. Ita ma cikin raɗa ta ce, menene, don Allah faɗa min, nawa za ki biya? Don wannan abin sabon sirri ne da ya fito kwanan nan, karuwai kaɗai suka san da shi, don a cikin sinima wata ta samu. Wallahi ko nawa ne zan baki ki faɗa mini kawai. Nazifa ta faɗa cike da zakuwar jin wannan abu. Hannu Hajja uwa ta ware mata alamar injidimus. Jiki na karkarwa Nazifa ta ciro 1000 ta bata. Ayye, lallai baki shirya ba. Ki rasa nawa zaki bani sai 3000? Kin san wani lakani zan baki kuwa? Shi fa idan kika yi a ranar, mai gida zai kori kishiyarki idan kina da ita. Hajja uwa ta faɗa tana yi wa Nazifa kallon banza. Amma dai Hajja uwa, kika ce ni zan nemo abin? Yanzu ga ƙarin 2000 don Allah. Nazifa ta kara mata. Yi sauri ki faɗa mini don gajin mai can da alama za ta fito. Fitsarin akuya ne. Final. Hajja uwa ta furta tana soke kuɗin a cikin birziyanta. Me kika ce? Nazifa ta tambaya cike da tsananin mamaki. Kin ji da kyau? Na ce fitsarin akuya. Ki je ki yi matsi da shi za ki bani labari. Kafin nan ki duba yadda akuya take tara kwastomomi, tauraye. Asirrin yana cikin fitsarinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jinjina kai Nazifa ta yi cike da mamaki da tsoron wannan al'amari. Bari taɓa tsammanin haka abin zai kasance ba. Amma ba zai jawo cuta ba kuwa? Kin san akuya fa da ƙazanta kamar kishiyata. Au, kina da ita kenan. Ki zauna tambaye-tambaye, wataƙila ita ma ta ji labarin ta fantsama nema. Daidai nan Jummai ta fito, riƙe da ƙugunta. Ta ajiye buta a bakin banɗakin, kana ta nufo tana cewa, wallahi basir ne yake damuna gashi na ta alalan suna ya ɓata min ciki. Sannu Hajja uwa ta mata. Nazifa kuma, dai har yanzu tana cikin mamakin. To ba, ke Nazifa, tunanin me kike yi? Tashi mu tafi ni kam zan koma gida don ciki na ya ɓaci. Tashi suka yi suna gyara figogun gidansu da suka yafa a matsayinsu na matan aure. Ba za ki ɗauki tsimin Senegal ɗin ba ne? Cewar Hajja uwa. Nazifa ta tambayi kuɗin ta ce mata 2000, alhalin nan kuwa 800 ne take sayarwa. Ba wani tunani Nazifa ta ciro kuɗin ta bawa Hajja uwa. In return ta miƙa mata goran maganin, Nazifa ta saka a jaka suka mata sallama. Suna fita kofar gida, Jummai ta ce ta yi mantuwa bari ta je ta ɗauko. Koma cikin gidan ta yi suka tafa da Hajja, ta ce ba na rabona. 1000 Hajja ta damƙa mata, suka kwashe da dariya. Kana ta yi saurin komawa kofar gida, inda ta bar Nazifa, suna tsaye a bakin titi har suka samu nafif suka tafi. Fitan Jummai, Hajja uwa ta saki shewa ta mari cinyarta ta ce, yarinya da ni kike zancen, wanda ya ci tuwo da ni wallahi miya ya sha. Sai kin gwammace baki raina min sana'a ba. Ki jira ranar da zaki zama akuyar kema. Ta ƙara bushewa da wata dariyar keta. Daga tsallaken gidan, Anwar ne ya tsaya bakin shagon wanke da guga. Tun shigar Nazifa gidan ya ganta, ya kuma tabbatar ita ce ɗin. Damuwarsa me ya kawo ta nan, gidan wa ta zo? Alhaji, idan matan da suke shige da fita a cikin gidan can zaka tsaya gani, to wallahi zaka kirga sama da 20. Cewar yaron da Anwar ɗin ya saba kawo wankin da guga. Me suke yi hala? Anwar ya tambaya don ya ga akwai alamar tambaya a gidan. Wata shegiyar magajiya ce mai sayar da kayan mata, ka gane ai. Su kuma wawaye, sai abu ya cutar da su kaga suna faman ihu da kuka. Yaron ya bashi amsa yana dariya. Murmushin yake Anwar ya yi don ya san tabbas abin da yake kai kowace mace gidan shi ya kai Nazifa. Tun ba yau ba yake ganin alamar tana wannan shaye-shayen. Ya mata faɗa sosai wanda har ya kai ga ta yi masa alƙawarin ba za ta sake ba.
ashe ita har gidajen siyarwa ta sani. Karɓan wankin sa yayi ya ja motar sa yayi gaba. Kaɗan daga gidan ya tsaya zaman jiran fitowanta. Suna shiga na Pep ya bi bayan su ganin ina za su dosa. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 13 sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 14. Ku yi mana subscribe kana ku taba ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV. Mun gode.